Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwana Nigerian ina muna fata alkhairi. Allah ya ƙara jan zamani da CNSP. Muna baya gare ku CNSP 100%. Duk wani wanda ya ce bai son mulkin Niger, duk wani wanda ya ce bai son ƙasar Niger, to za mu sa ƙafu wando guda da shi. ‘Yan uwana kake in shiga cikin wannan bayani, za ne ta aliki dangane da wasan kwaikwayo da wancan karan turawa Patrice Talon. Il va finir pour son talonné. Na ɗai abinda nake son karnai 'yan siyasa su sani. Karnai 'yan siyasa da muka ga sun hito jiya suna magana bisa ga radio Hausa, suna magana suna cewa gara da Patrice Talon ya hana wannan mai namu ya shiga, ya hana jirgin China zawa ɗokan mai saboda Niger da ta samu wannan kuɗi. Sai muka ga karnan 'yan siyasa sun hito suna magana suna cewa shi zai sa dole su rasa wannan kuɗi, su rasa biyan ma'aikata har su wace. To kai ƙarya. Ku yi ƙarya karnan 'yan siyasa, kuma alƙunuta tana nan tana aiki insha Allah. NN vous allez sortir insha Allah. NN za ku hita bi iznillahi insha Allah. NN duk wani wanda bai son ƙasar Niger bi iznillahi Allah zai bayyana shi. Muna tare da CNSP, kuma idan akwai lokacin da CNSP za ta ƙargame hayya, to wanga lokaci ne. Muna baya ga CNSP. Don haka muna bayan CNSP. Wannan magana kuma 'yan uwana, na ga wasu 'yan Niger sun hito suna magana a matsa ma shugaban ƙasa mai daraja ya bude iyaka saboda wannan arziki da zai hita. Wannan arziki ba mu ne yake dibi ba. Niger deja ta riga ta gama kwantararta, kuma shin babbar ƙasa ce wadda take a duniya, tana da cikin ƙasa 5 wanda suke da kujera ta dindindin, da Amerika, da Rasha, da France, da Birtaniya, da ita lashin. Dan ko su suke tsage takarda suke ɗumke ta. Patrice Talon ya taro mace ne inda ba zai yi nasara ba. Kuma insha Allahu muna goyon baya a ƙara ƙargamewa. Kai in akwai lokacin da za a ruhe bodan Niger da Benin, to wannan lokaci ne ya kamata a ƙara ruhe ta. Mun ba da goyon baya a ƙara ruhe ta. Sannan ina kira ga wasu karnan 'yan siyasa da suka hito suna magunguna. Haka da Talon yayi, shi zai sa doli su duko ko kuma su rasa kuɗin da za su samu su biya ma'aikata har su a kore su daga mulki. To wallahi ku yi ƙarya, ku ne za ku saura can ƙasar da kuke, ƙasashen da suke. Ku da kuka yi gudu ƙasar ku ta Niger, ku za ku saura a can bi iznillahi. Mu 'yan Niger mu yi determine, kuma muna bayan CNSP. Muna bayan CNSP, muna bayan shugabanninmu masu daraja. Muna bayan Abdurrahman Chani. Duk wani wanda bai so wannan CNSP, to za mu sa ƙaho wando guda da shi. Sannan wannan mace ce da Talon ya taro, wanda ƙasar France da ƙasa Amerika su ne aka kora daga Niger. To za su laɓewa da ƙasar Benin a yanda ake yi tsakanin Congo Democratic da ita da ƙasa Rwanda. Shi ne ake so a yi. A yi unhwani da ƙasar Benin. Kun san da dai Benin c'est un petit pays. Benin c'est un petit pays. Comme la Rwanda. Mais haka na ake amfani da su, sai tura su amfani da su ai ta destabilizan ƙasa babba. Kamar yadda ake ma Congo. To wallahi ku farka 'yan Niger. Sannan 'yan uwana wanda ba ku gane wannan tahiya ba, to ku sani da cewa wannan ba da Niger ne ake yi ba. Da China ne ake yi. Shi yasa jiya ma shugabanninmu da wannan abu ba su consideran shi ba, ba su hito su kai communique ba. Saboda wannan c'est entre la Chine et les petits pays Bénin. Les pays de Talon qui finira à son talonné. Wannan insha Allah 'yan uwana ku kwantar da hankalinku.
komi ba zai faru ba. Kuma yanzu na kamata a ƙara tsaro, a ƙara ƙargame wannan boda, ban masu a buɗe ta. Muna su tenirkin wannan gwamnati, muna baya gare ku 100%. ‘Yan uwana wanda muke Pan-African, wanda muke cikin Pan-Africanist, wanda muke cikin Patriot, mu hito yanzu na kamata mu jinjina mu wannan sojoji namu, kuma ba mu raida a buɗe iyaka ba. Ba mu raida a buɗe iyaka ba. ‘Yan uwana ina muna fata alheri, fartage set bidiyon maximum ya zo ko ina domin ‘yan uwana su san abin da ake ciki. Na ga wanda ba su gane sun hito suna ca ya kamata mu ja mu ce ma shugabannin mu a buɗe iyaka saboda wannan mai. Wannan mu da ja mu riga mun karɓo kuɗin mu. Wannan tiyatir ne tsakanin China da ƙasar Benin. Kuma wanda suka tura su sun san wace ce ƙasar China. Amerika ta ja da China ta rushe. Amerika ta ja da China ta rushe. Ƙasar France da ja wannan sai comme elephant lecoq. Kamar zakara ne da giwa sun san wace ce ƙasar China. ‘Yan uwana ku watsa wannan bidiyo maksimai ya zo ko ina. Muna bayan CNSP kuma yanzu na mun ka ƙara son CNSP. Ku ruhe iyakar Benin, ku ƙara ruhe iyakar Benin, mu ‘yan Nijar muna mun ka ce haka nan. Ina muna fata alheri ‘yan uwana, ku yi fartashin wannan bidiyo ya so ko ina domin ku san abin da ake ciki. Ina muna fata alheri ‘yan uwana Nijeriya.